zuwa. Wa kai sauri mana ka fito. Ina zuwa. Kai ya dawo. Sai ka ji kai sauri ka fito kuma ka ɗafin nan. Ya sa muna son ku fa. Muna son ku. Ka daina min irin wannan abu. Kuna ji wani mana kana mun kuna ji wani ne mana. Ya sa muna son ku. Ne kake min haka ne. Ya sa muna son ku ma sosai. Allah. Wannan wani irin abu kenan gaba daya gaskiya ni mai gida amma yau wata rana tunda nake da kai tun da muka yi aure baka taba min irin wannan abun ba sai. Ba soyayya ba kenan. Soyayya kenan sai yau ne zaka min irin wannan abu amma ni gaskiya ka bani mamaki. Har haka soyayya yana da mamaki ne. Kenan haka ne amma ni dai ka ban mamaki ne ɗazu ma ba muna cin ku ba kwa jin daɗi. A kuna cin mu mana amma ba kwa mana haka idan za ku ci mu dai kawai mutum ya shiga kuna ba mutum wahala ko mun ce mun gaji ta ku ce ba ku gaji ba. Kuna da amma yanzu ka zo yanzu ka tayar min da hankali na gaba ɗaya yanzu kawai yanda za a yi mu shiga ciki. Kuma mana ba yanzu da na dawo mana yanzu da ka duba ko abubuwan da ka mana gaba ɗaya ka sa ina jin wani mun gaji. Kamar ya za ka ce mun kun je gona kun gaji ba wani gaji ne kai malam shigo biyo ni. Haka ne? Biyo ni. La ila mun gaji ba. Kamar ya za ka ce mun kun gaji ba bayanin gajiya a nan wani zo mu je mu. Karfi mu ya kare. Karfi ku ya kare. Mun je gona mun yake gona. Ta ya za ka yi ka ce mun karfin ka ya kare dan Allah zo mu je mana. An je yaki ba yana gajiya ba. Kamar ya za ka ce ka gaji. Ya ji ba ko zan je mu dawo. Me gida abin da za ka mun kenan? Ba mu yi aiki. Shi kenan. Mun ga mu yi aiki. Tunda abin da za ka mun. An zo an yi aiki tare da mu. Mun yi aiki har mun gaji. Wani irin aiki ne kuka yi? Muna nufi aiki har a gona har a ɗaki. Muna nufi aikin gona ne. Shi kenan tunda dai ba za ka ban haƙina ba zan je in nemi wani. Kai, bari mu ba ku aikin ku. Za mu kara. Assalamu alaikum. Mai gida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mama ba abin da ya same ki ko mama? Wannan ta kashe ni za ka yi. Ba mu san ku ba ne mun sha kamar matan mu ne. Baka daina cewa ba ita wace wannan wani irin hankali ne ya riga ya tashi. In hankalinku ya tashi kai baka gane tsohuwa baka gane yarinya. Ya hakuri ko? Wallahi mama haka yake mun kullum ya ce sai ya ci ni kusan sau nawa. Baya taɓa gajiya mutumin nan kamar hariji haka yake da ci. Duk zai fita ya dawo sai ya ci. Ka kyalin mata bayani wallahi mama ki mishi faɗa. Gaskiya kai ba ɗan kirki bane. Saboda ci mama ba. Idan ba za ku je abinku ya ƙare ga ku ba sai ka zo gurin tsohuwa. La ilaha illallah. Wannan ai masifa ne. Mama bari ma in baki labari har magani yake sha. Kai ina yi mushi surutu. Kamar ya ina yi mata surutu ba zan faɗa mata abin da kake yi mun ba. A ce kullum abu baya. Zan yi muku mali. A ce kullum abu cikin aiki yake. Za ku wuce mama ba za mu sake yi ba. Wallahi wuce ba zan zauna da ku ba. Mama kwara ki wuce. Ku koyi maman. Wannan masifa ne ai. Wannan ɗan iskan yaron ai sai ya zo ya fasa ni wata rana ina fama da Za mu shiga ɗai. Zo nan ai babu inda za ka je. Za mu fasa shi fa ku ji. Wato maman nawa kake so ka shiga rijiyar mama na za ka shiga. Kai za mu yi muku mali ba ku sace mu ba. Kamar ya za ka mun mali. Sace mu.